أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين ci gaba da karatun mai littafin muwatta ta Imam Malik muna cikin kitabul biyu jiya mun yi kwanan jeji a babul inati wa ma yushbihuha babin da ke magana kan cinikin ina da kuma abin da ke kamanceceniya da shi kamar yadda na gaya muku ina tana da sura guda biyu. Surar da kuka sani mutum ya zo wajen mutum ya ce yana son aron bashi na 50,000 sai ya ce bani da 50,000 amma ina da kayan 60,000 sai ce to bani wanda zai wasu mai takali da ai ya rage yana karba sai ke ce mai to yanzu fa wannan tamfarin kaje kace zaka sai ta a 60,000 zaka sha wahala bai fasi ta 40 ba ni siyan min da ita 50,000 ƙarshen wata ka bani amma ba ƙarshen wata ka zo bani 60,000 ita haka bani sai ji to gashi nan na yadda sai ba shi 50,000 da ƙarshen wata zai ba shi 60,000 wannan ita ce al'ina as-suratul al'inatu al-mashhura lakin inda al-malikiyya ladaihim ayyata sura alladhina qalu wanda suke cewa ita kuma ita ce wato ribhu malam medman cin ribar abinda baka dauki riskinsa ba abinda baka dauki kasadarsa ba da wata sana'a duk wani abu da baka gama dauka asararsa ba to idan ka ci ribarsa to wannan shine al'ina saboda manzo Allah faɗa ya kawai a cikin hadisi yake cewa idan tabaya'tum bil ina idan ku cinikin ina ko ga zanto kawai ba abinda kuke sai rike jelan shanu kullun kasuwanci kuke yi ba ku tsayawa ku yi ku ba Allah ku koyi yaƙi to Allah zai sallada muku abokan gaba ku to kun ga kawai cewa idan tabaya'tum bil ina walakin lam yabayyanu al inatu al mashhura indahu lidha ikhtalafa al ulama fi sha'n al ina wallahi da dace bai bayyana wato me ake nufi da ina din ba kawai ya ce idan tabaya'tum bil ina da ka ne wasu ga surori masu yawa amma kun ga da hadisin da makaranta su a wajen malikiya abinda suke nuna shi ne cin ribar abinda baka dauki kasa da kansa idan suke cewa babu kyau ka sai da abinci abin ya zuwa ninka domin lokacin da ka sai abinci ka bayar da kuɗi a baka abinci sai ba a kama shi ba yanda abincin zai asara a wajen wanda ka ba kuɗin me zai ma kuɗin ka zai baka ba zai ce asara ta kanmu ba kuɗin ka zai baka an gani to ba shi halatta ka sai da wannan takardar misali ka sai da ita tunda baka daukar nauyin asararta to shine al'ina inda al-malikiyya wa ma yashbihu yau zamu tashi inda yake cewa haddathani an malik annahu balaghahu anna rajulan cewa wani mutum arada an yabta ta'aman min rajulin ila ajalin ya so ya sai abinci daga wajen wani mutum zuwa wani lokaci fa dhaba bihi ar-rajul alladhi yuridu an yabi'u ta'ama ila suq sai wannan mutumin da yake so ya siya abincin a wajensa ya tafi da shi zuwa kasuwa faja'ala yurihu subur wa yaqulu lahu sai kasance yana nuna mai tsibi na abinci yana cewa da shi min ayyaha tuhibbu an abta alaka daga wani waje ne kake so a sima wannan abincin wani abinci kake so a sima fa qala al mubta sai mai siyan yace atabi'ini ma laysa indak yanzu zaka siyan min abin da yake baya wajenka فأتى عبد الله بن عمر يسقط وجه عبد الله بن عمر فذكر ذلك له يسقط أن بتام ياك فقال عبد الله بن عمر للمبتاع سي عبد الله بن عمر يتي da wanda yace wa wanda ya siya din wanda zai siya wanda zai siyar mai la tabta kai wanda zai siya din la tabta minhu ma laysa indahu kada ka sai abin da baya hannunsa wa qala lil ba'i yace wa mai siyarwar la tabi ma laysa indaka kuma kada ka siyar abin da baya wajen kai ba kun ji an rajulan wani mutum ne arada ayyabta ba'am ne so ya sai abinci ila rajul min rajulin daga wani mutum ila ajali zuwa wani lokaci wato kaman malam mujahid ne zo wajen malalifa yace ina so ka bani abinci ka sai min abinci zan biya ka zuwa wani lokaci kun gane shi malam mujahid da dan maulan ya zo maulan malalifa shi kanshi ba shi da abincin a wajen amma yana da kuɗin da zai sai mai abincin فذهب به الرجل الذي يريد أن يبيع الطعام إلى السوق sai tafi da mutumin da yake son ya sai abincin da shi zuwa kasuwa kamar malalifa lokacin da malam mujahid ya zo mai maula sai malalifa ya dauke shi ya kai shi kasuwa
faja'ala yurihu sabr wa yaqulu sai kasance yana nuna mai tsibi na abinci yana cewa da shi min ayyuha tuhibbu an abta alaka daga ina kake so na sai ma kun gane abinci fa ba nasa bane amma me zai yi kawai ya ga tsibi na abincin ne kawai yanzu sai ya ce mai wannan taliya kake so kafin ba zai sinki da wancan mutum sai ce mai tuna sai ma ita 20,000 ko 30,000 akalla idan kaga taliyar ba ta fi 15,000 ko 20,000 amma ya ce 30,000 tun da aimi ba matsuwa ba shi zo zai ba shi ya ce tuna sai ma ita 30,000 kun ga bai siya ba ta saba ce ba la'alla in ya je wajen a ce mai ma mai abin ya ce ba ta sayawa wace ko ya riga sai ita sai ke cewa sai shi malam mujahid da yake ba jarka bane ba sai ce a tabi'ini ma laysa indak yanzu zaka siyan min abin da baya wajenka fa ata ya abdullah ibn umar suka yi wajen abdullah ibn umar fa zakara zalika lahu suka ambata mai haka kun ga yanzu lokacin da ake cinikin sai ya ba shi kudin sai wannan abincin kawai sai wani birawa zai sungume shi gudu kun gane abin da ke nufi yanzu misali lokacin da malam mujahid ya zo wajen malik ya ce yana son abincin suka je kasuwa suna cinikin kuna ji suna yin cinikin ya ce zan siyan ma 30,000 bayan fa ba a gaya wancan mai shagon ba sai wani barawo ya zo ya sace wannan abincin da ake ciniki a kansa za a ce malam halifa biya wannan abincin sun ga bai ɗauki riskinsa ba to don menene ne tsiri wadda bai ɗauki riskinsa amma da a ce ya sai abincin ya ce to siyan min da shi wato 20,000 sai ce na siyan ba sai ya ba shi kudin ai kun ga yanzu ya bar hannun mai kasuwanci ko to kun ga a nan wajen ya halatta ne ya halatta ya sai ke tun da ya ɗauki kasarata tun da a lokacin da ya ba da kudin da wani ɓarawa zai zo ya kwaci wani zai ɗau asara mala nufin kenan ko haka ne kun ga to shi ne ya halatta to yi sa a irin bankuna na irin wato ba na musulunci ba idan ka za ka karbi a rance in ka zo karbi 100,000 in ka zo maiwa za ka bayan masu 100,000 ne ba za ka mai masu ko dole sai duk wata sai ka kara musu wani abu ko kuma za ka kara musu 1,000 saboda ya za a yi su baka kuɗi haka kawai ba kai musu ƙari ba to kun ga shi kuma ƙari akan kuɗi ka zo karɓi 100,000 aka ce ka ba 105,000 haramun ne ko ba haramun ba ne haramun ne ya zama ribal mai alƙard ko haramun ne to amma su bankin musulunci ya suke yi na zo don su ce ina son a bani miliyan 1 to me za ka yi da miliyan 1 nan aure zan yi aure to me za ka siya gida zan siya gida na miliyan 1 to an ji a ina kake so ka siya a waje kaza to mu je wajen ana zuwa sai su nawa wannan gidan da yake cewa zai siya sai a ce musu miliyan 1 kun gani sai su yi miliyan 1 sai to min yadda mun siya miliyan 1 sai su yi wa mutumin kai to gashi nan mun siya miliyan 1 kai yanzu zaka siya miliyan 1,100,000 a wajen mu an gani amma ko da a ce karshen wata zaka ba mu ba matsala to kun ga wannan kun ga yayi kenan ko to shi sa bankin musulunci aka suke mu'amala ba su baka kuɗi ba idan ka zo ka ce kana so idan ka zo ka ce zaka sai za ka yi saboda in suka ba kuɗi aka maki ta suka ba ka ce za ka damu su da shi idan ka gudu an ce bankin musulunci mutane in ka jerance za su baka 100,000 idan ka damu su 100,000 to su kuma ina ba sa wani investing kenan a cikin kasuwancin su a'a me za ka da shi jari nake so me kake sayarwa tv nake sayarwa to mu je sabon gari tv nawa za ka ban mana kai mai tv za mu ban ma kowace 10,000 to sai siya 10,000 sai su kai kuma za mu ban ma ita 11,000 a ƙarshen wata za ka kama 11,000 kun ga anan me ya halatta ko bai halatta ba ya halatta to kun ga ka ake yi to shine da bankin su ma musulunci suke yi saboda wannan to kun ga in haka ne ya halatta amma in ka je bankin da yake ba da musulunci ba za su baka 100,000 ne kai tsaye kai ka kawo musu 110,000 kun ga da ba ta shiga kenan an gane shine wa da sani an malik annahu balagahu kuma wasu daga yawa zaka ga suna kwaikwayon wannan kawai idan bashi bala'i ne da yawa zaka ga suna kwaikwayon wannan haka wani waje da sani ina ne ko giwa turan giwa waye turan giwa ke suna kowa inda su da mala abba yana yin aiki a wajen mala abba mai gyaran takalmi da yana aiki a wajen da ake ga mutane kuma suna zuwa in mace za ta yi aure ba kudin kayan daki sai ki je sai ki musu magana
aure zan ba kuɗin kayan ɗaki, to mu je kayan ɗakin da yake so, je a yi ciniki a biya, za ki ba mu kuɗin mu nan da kaza, ko a hankali a hankali, ko kuma cunkushe amma dai a sa lokaci, to a hankali sai ki biya, ko mutum fili ko mashin ko waye, in dai ka san kana samun kuɗi kamar kai ɗan albashi ne kai, ka san Allah da ba mu Allah to sai ka shiga, amma mun ga bashi ai masifa ne in dai ba dole ba, saboda wani abin sai ka karɓa kuma sai wani bukatun su zo ma. Amma irin Saudiya su dama abin da suke kenan, saboda su auren da wahala aure su, mutum ya fara ɗauka albashi, inda dai albashi ne mai yawa, sai ka je bankin musulunci sai su ma sai ka na ba su a cikin albashinka, ko kuma a dinga datsan musu da an turo ma albashi, to rabi sai shiga nasu, an gane ba ka suke ga an wannan. Amma dai gaskiya ba shi bala'i ne ba dole ba, mutum kai ya karba kawai ya kura ya bari abin da yake da shi, amma akwai dole ta rayuwa, tunda da akwai dole ta rayuwa shi sa ya zo a cikin alkur'ani, shi sa zo a cikin hadisi, amma ina tsoron bashi. kun gane hadisin mu je gaba kun mamita ya kun shuru. Wa haddathani an Malik an Yahya bin Sa'id annahu sami'a Jamil bin Abdurrahman, to ai Jamil dan Abdurrahman as-Sukutri da shuru yadda ne kun yadda cewa kun iya ce annahu sami'a Jamil bin Abdurrahman, to ai Jamil dan Abdurrahman al-Mu'azzin, wato mai kiran sallah, يقول سعيد بن مسيب هنا شو سعيد بن مسيب إني رجل أبتاع من الأرضاء التي تؤبى الناس بالجار ما شاء الله. ni ina siyan wato abinci wanda ake ba mutane a aljar, wanda na jar ko jiya inda muka yi gaban nan tekun Barmaliya, inda ake zuwa a rarraba mutane abinci. To wani mutum ya ce da Sa'id dan Musayyib, ni ina siyan wannan abincin wanda ake ba mutane a jar, abinda Allah ya so na siya. Sun mai uridu an abi amal madmuna alayya ila ajin, sai kuma na so na sai da wannan abincin da lamunin sai na nuna zuwa wani lokaci. wa qala lahu sahih, sai sai ce a turida an tuwaffihim min tilka al-arzaq allati ta'ata, yanzu kai kana so ka cika musu wannan abincin wanda ka siya. qala ce na'am fa na wa an dalik, sai yana shi abu saka, wato kamar abincin yana siyarwa ne kafin shi ma kafin ya zo hannunsa, an gane to shine yana shi. shine inni rajulun abta'a min al-arzaq allati tu'ta an-nasu bil jari ma sha Allah, ni ina siyan abinci abinda Allah ya so na siya wanda ake ba mutane. kai inni rajulun, ni mutum ne abta'a min al-arzaq, ina siyan abinci allati tu'ta an-nasu bil jari ma sha Allah, wanda ake baiwa mutane a jar, inda yake kiransa jar wato bahar maliya, abinda Allah ya so. summa urida an abi ta'amul madmuna alayya ila ajal, sai kuma na siyar, sai na so na sai da wannan abincin wanda yake lamunin sai na kai na zuwa wani lokaci. wa qala lahu Sa'id, sai Sa'id ya ce a turida an tuwaffihum min tilka al-arzaq allati ta'ata, inda kana so ka cika musu wato wannan abincin wanda ka siya. fa qala tina mi fa na wa an zalika sai ni sha abu saka. qala Malik, Imam Malik ya ce al-amru al-mujtama'u alayhi indana, al-amri wanda yake abin haɗuwa a wajen mu, alladhi la ikhtilafi, wanda babu sabani a ciki. annahu man ishtara ta'aman burran aw sha'iran aw sultan, annahu cewa man ishtara wanda ya sai ko wanda zai sai ta'aman abinci na burran alkama ne ko sha'ir aw sultan ko dai nau'in na alkama, aw zarratun ko masara, aw dukhran ko gero, aw shay'un min al-hubub al-qutniyya, ko dai wato wani abu ne daga cikin kwayawa take mai bawo, al-qutniyya ita ce mai bawo ko ita mai yado, aw shay'an min mashbil qutniyya, ko kuma wata abada da take da kama da tana da wato bawo, mimma tajibu fi zakka, wanda zakka ta zama wajibi akan ta. aw shay'an min al-udum, ko kuma dai abin da ake hada abinci da shi, kullu baki ɗayan su azai mai ne, wasaman ko kakile, wal asal ko al-asal wato zuma, wal khal ko tsimi. aku ji wannan hadisin da maza Allah ke cewa ni'mal udumul khal, wal jubun ko cukui, wal shirik ko man riɗi, wal laban ko nono, wa ma asbaha dhalik, da dai sauransu min al-udum, daga abin da ake hada abinci da su. fa innal mubta'a la yabi'u shay'an min dhalika hatta yaqbida wa yastawfi. to shi ma mai siye wa al-mubta' wato mai siya baya halatta ya siyar har sai ya karba kuma ya auna shi, har sai ya karbe shi ya auna shi ya tabbatar ya ce shi ma tun da bi tabi wato ya shiga cikin abinci, shi ma kamar abinci ne, an gani.
to shine al'amrul mustamau alaihi indana, al'amari abin haduwa a wajenmu, alladhi la ikhtilafa fi, wanda babu sabani, annahu man ishtara ta'aman burran, wanda ya sai abincin alkama aw sha'iran ko sha'ir aw sult ko na sult aw dhurratun ko na masara aw dukhran ko gero aw shay'un min al-hubub al-qudniyya, ko kuma wani abu daga cikin wato kwayawa take mai bawo, aw shay'an mimma yashbihu al-qudniyya, ko wani abu da yake kama da abu mai bawo, mimma tajibu fi zakka, wanda zakka ta zama wajibi a kanta, aw shay'un min al-udum, ko wani abu na dai kamar miya kulla ba gidan ta azait, wato man zait ne, wa saman ko kakile, wal asal ko wato a zuma, wal khal ko tsumi, wal jubun ko cikui, wa shiri ko man riɗi, man kandu kenan, wal laban ko nono, wa ma ashbaha zalika min al-udum, duk abin da ke kama da kamar abin hada miya shi, fa innal mubta'a la yabi shay'an min zalika, lalle mai siya baya shi da iko ya siyar da wani abu daga cikin wannan ta yaƙabi da wasu ya karɓa, wa ya staufi kuma ya tabbatar a auna mai, kamar mai in za ki sai mai kina yana da galan na mai, kin ba da kuɗin baya halitta ki siyar sai kin karɓe shi kin auna shi, in jarka ni kin san jarka ce cikakkiya. An gani babu ma yukrahu min bai'i ta'ami ila ajin, babu abin da aka karanta na daga cinikin abinci zuwa wani lokaci, shine babu ma yukrahu min bai'i ta'ami ila ajal, babu da ke magana kan abin da karanta na cinikin abinci zuwa wani lokaci. قال حدثني يحيى عن مالك عن عبد الزناد انه سمع سعيد بن مسيب وسليمان بن يسار حياني سن يحني اي يبيع الرجل حنطة بذاب، متين يسيدا الكما da zinari ila ajalin zuwa wani lokaci, sun mai yashtari bizabi tamran, sannan sai je sai wato da wannan zinarin dabino qabala an yaqbida dhab, kafin ya karbi wannan zinarin. قال حدثني يحيى عن مالك عن ابي الزناد عبد الله بن ذكوان انه سمع سعيد بن مسيب شويه سعيد بن مسيب وسليمان بن يسار ينحيان اي يبيع الرجل حنده، يا يعني متن يسي الكما بذهب da niyyar zai ba da zinari ila ajalin zuwa wani lokaci, sun mai yashtari bizabi tamran, ya kuma ya siya da wannan wato wannan azab din, wannan zinaran dabino qabala an yaqbida azab, kafin ya karbi wannan zinaran. to abinda wasu malamai suka ce abinda hadisi yake nufi shine, misali da je wajen malam halifa da sai alkama a wajensa ta zinari daya, amma zai mai zinaran yayin da ƙarshen wata, kun gani yayin da ƙarshen wata, sai yayin da ƙarshen wata zan bashi mai zinaran, an gani to sai ya ce misali maimakon zinaran ka ba ni dabino muna kawai a nan da ƙarshen watan, an gani maimakon zinaran ka ba ni dabino da ƙarshen wata, kun gani tawo kuwa na ji wajensa na ce ba ni alkama ta zinari ɗaya, sai ce gata amma fa zinaran fa sai da ƙarshen wata, wani cikin ya halatta ko bai halatta ba, yawan alkama amma kuɗin sai ƙarshen wata ya halatta, ya halatta inda an samu ɗaya daga ciki sai da ƙarshen wata. Ya sunan cinikin a sunan wannan bai, ka fara bayar da abinci kafin a fara baka haja kuɗi sai daga baya. Na? cinikin bashi da bashi? A dama akwai bai uddai? ai mun yi cinikin ka bayar da kuɗi amma kaya sai daga baya, ka bayar da kaya amma kuɗi sai daga baya, ba ka ba da kuɗi ba ba kaya ba, a yi ciniki a tsakiya don mun yi su. To yanzu wannan magana da ake yi an baka kaya ba ka ba da kuɗi ba, ya suna wannan cinikin? farkon da muka yi kitabun yau ai na faɗe ittaqilla taqina Allah haythu ma kuntum.
baiwul mai baiwul ajal bayan wannan suna da wani suna ko baiwul ajal shine baiwul ajal shi kuma ka bada kuɗi ka bada kaya ka bada kaya ka bada kuɗi kai kaya sai daga baya fa sai ussalam ba kuɗi ba kaya fa addainu biddain shine wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya to kun ga wannan shine na ba da yaya da take nan wannan ya ayyabi arrajul na ji don malali fa ce bani alkama amma kuɗi shi daga baya ko sai ce to shikenan to sai kawai ce kaga maimakon kuɗin kawai ka siyo min alkama kamar ka siyo min dabino da wannan kuɗin sai ka bani dabino da wannan kuɗin ya halatta wannan shi ne ce bi halatta ba ko an yani to me yasa bi halatta ba adam na? a biyu ba iya halatta ana tun da tanmu ne ni hinda na su ya alkama ni kuma da biyu zan ba da an san fifi ko ai ba matsala shinkafa da wake don kin bani shinkafa kwano 5 na baki wake kwano 2 ai ba matsala saboda an samu ikhtilaful ajnas da shinkafa ya gwamnati da shinkafa ya waza aka zan fifi ko wannan shine haramun amma wannan ai dabino ne da kuma alkama dan an sami bibi wannan ba ba me yasa aka yi wannan me yasa na? Tunda nan bai karɓa ba, wanda zai canja da dabino, bai karɓi dabino da sai shi. Shi ne abin da me illar bai karɓa ba duk abin da ai a cikin abubuwan da suke ja kasuwanci ne sai miki illa ko dai garari ko jahala ko riba ko caca ko yaudara to me illa a ciki in ga kika ce garari sai miki ina garari ne ga ce mun jala sai miki ina jala ce me ka jan caci dabinan ba ya gaya miki sabon dabino zai kama dan bana sai min wallahi sharadi ne yi zan baka dabino dan bana amma ba mu ayyana bane ko kawai dabino sabon dabino ko dabinon ajuwa ba ce mene wannan dabinon ajuwa ba dabinon ajuwa kuma ko ina za a yi samun sa babu wata jala zan kama dabino ajuwa kwano ɗaya ko kwano 2 a bakatan kamar da kama ina yadda ba jala nan ko zan kama dabinon kabis kwano 1 ko kwano 2 kowace kasuwa za a iya zuwa a can a samu dabinon kabis ko zan kama shinkafa basmati ko kuma yan gwamnati ko yan hausa ko yan garko ko yan kura kwano 1 ai ko ina zan sami ta ha? na ai da minan da suka masa bai kai kudin zinari kudin da wata ilasiya da zinari ɗaya zai kai yasin zai kai an sani zinari ana sai da kwano ɗaya ana ba da zinari ɗaya misali a ba da kwano ɗaya ya ce zan kama kwano ɗaya da zinari to falash wallahi akwai illa sai kun faɗa ko za ku mutu na? shi ya faɗa ba mu muka cikin na wani alifa da shi zan kama kuma zan kama ɗin ban kama ba kun ga sai ya kai ni kotu amma zan kama ɗin wala ba ana tace ba na gaya miki dabino ana sai dinari ɗaya ake ba a kwanan dabino na ce zan kama dabino kwano ɗaya ya ce me? ya yadda ya ce mai shi kenan ya yi bar wajen da tafi da alkamata me zan ƙara ce mai to anan ne aka samu matsala za a samu riban nasi'a ƙa'idar cinikin abinci dole idan abinci ne zamto mi
yadan biyadan ko shine za a samu riban nasi'a ne, shine illar riban nasi'a. sai na samu riban nasi'a dabinan da nace ai da a ce zinare ne, da zinare ne karshen wata wannan ba matsala, amma in dai abinci ne da abinci dole a sami mai yadan biyadan ko li sabab riban nasi'a, saboda za a samu riban nasi'a shi sa wannan cinikin tashi. وحدثني عن مالك عن قصير بن فرقد أنه سأل أبا بكر بن محمد بن عمرو بن حزم أن الرجل يبيع الطعام من الرجل بذهب إلى أجل. daga mutumin da ya sai abinci daga wani mutum da zinari zuwa wani lokaci, sun mai shari bizabi tamaran, sai kuma ya sai da wannan zinarin dabino qabala an yaqbila dhab, kafin ya karbi wannan dabinan, fakari hadalika wana an, sai ya kyamata ka ya ki wannan. An gani wato kamar anyar rajul biyu ba mutum ne sai abinci minar rajul bizabi ilahin, dufin cewa zan baka zinari zuwa wani lokaci. na zo wajen mana ne ce mai dan sai zinari, dan sai alkama a wajenka, amma zinarin sai wani lokaci. to kafin fa abin zinarin sun ma yashtari bizabi tamran, sai na siya da wannan zinarin abinci kabala an yaqbila dhab, kafin na karbi zinarin, fakari hadalika, sai ya hana wannan wana anu, ya hana wannan, wato ya kyamata ka ya hana wannan, a bari sai an kama zinarin mu. Haddasa ni an Malik an ibn Shihab bin Dari qala Malik, kun gano wannan shi ko irin wancan Imam Malik ce wa inna ma nahasa ibn Musayyib, dan ne kada Sa'id dan Musayyib ya yi hani ne, wa Sulaiman bin Sa'd da Sulaiman bin Sa'd wa Abu Bakar bin Muhammad ibn Amr bin Azam wa ibn Shihab Allah ya bi ar-rajul hindatun bizabin, sun yani kada mutun ya sai ai Allah ya bi ar-rajul, kada mutun ya sai zinari, ya sai alkama da zinari, sun mai yashtari rajul bizabi tamran, sai kuma shi mutumin ya sai dabino da wannan zinaran qabala ay yaqbila zab, kafin ya karbi wannan zinaran, min bai'ihi alladhi ishtara minhu hinda, daga wannan cikin da ya sai alkama shi. fa amma ay yashtari bizabi allati ba'a biha alhindati ila ajalin, amma idan zai sai fa amma ay yashtari bizab, ya siya da wannan zinaran allati ba'a biha alhinda, wanda aka sai alkama a wajensa da ita ila ajalin zuwa wani lokaci, tamran dabino, min gairi ba'ihi alladhi ba'a minhu, daga wajen wanda ba a wajensa aka yi cinikin ba, alhinda qabala an yaqbila zaf, kafin ya sai wanda kafin ya karbi wannan zinaran, wa hila alladhi ishtara minhu tamru, yayi hawala daga wajen wanda ya sai wannan dabinan ala garimihi, akan wanda yake bi bashi, alladhi ba'a minhu alhinda bizab, wanda ya sai wannan zinaran, wanda ya sai wato alkaman na wajensa da zinare, allati lahu alaihi fi samari tamr, wanda a wajensa ne zai ba shi wannan dabinan, fala ba asa bidalik, babu laifi a masa wannan. kin ji wata gogor maya. qala Malik, Imam Malik cewa inna ma nahasu ibn Musayyib, sai ne ga Sa'id dan Musayyib yayi hani, wa Sulaiman bin Yasar da Sulaiman dan Yasar, wa Abu Bakar bin Muhammad da Abu Bakar dan Muhammad ibn Amr bin Adam wa ibn Shihab da ibn Shihab, sun yani Allah ya bi ar-rajul hindatun bizabi, kada mutum ya sai alkama da zinari, ko kai Allah ya bi ar-rajul hindatun, kada mutum ya sai da alkama da nufin za a bashi zinari zuwa wata daya, sun mai shitarin rajul bizabi tamran, annan mutum ya sai wato dabino da wannan zinarin qabala an yaqbila zabi, kafin ya karɓi wannan ziyarar, min bai'ihi alladhi ishtara min hinda, daga wannan cinikin da ya sai alkama, sun yi hani da wannan ne ko yace fa amma ay yashtari bizabi allati ba'a biha hinda, amma idan ya kasance ay yashtari bizabi, amma idan zai siya daga wannan zinaran allati ba'a biha hinda, wanda ya sayar da wannan alkamar, ila ajalin tamran, zai siyar zuwa wani lokaci da bino ne, min gairi ba'ihi alladhi ba'a minhu, daga wani min gairi ba'i, daga wani wanda ya suka cinikin, wanda ya sai alkama qabala an yaqbila zaf, kafin ya sai wannan wato zinaran, wa yahilu yayi hawala alladhi ishtara minhu tam, a wajen wanda ya sai dabinan, ala garimihi, akan wanda yake bi bashi, alladhi ba'a minhu linda, a wajen wanda ya sai alkaman nan, bizabi allati lahu alayhi, da wannan zinaran da yake kansa, fi thamari tam, daga wannan wato dabinan, fala ba asu bizalik, babu laifi a masa wannan. Kun ji fasarar bayani ne kai kana a sai fitar jini, yana ce malikin da to ku ji fassarar.
تفسر قال مالك إمام مالك وإنما نحى سعيد بن مسيب عندي كده سعيد بن مسيب يا يحني وسليمان بن يسار سليمان بن يسار وأبو بكر بن محمد دا بكر بن محمد ابن عمرو ابن آدم دان عمرو دان آدم وابن شاب ابن شاب sun yani abu sawunta cikin na farko da gwai shine yake faɗa da ƙarin bayani dai yace sun yani Allah ya bi ar-rajulu hintatun bizabin sun yi hani wato yana faɗa yace sani dai kadai abin da yasa shine abin da yake nufi ko sani dai kadai abin da yasa wayannan mutanen suka yi hani Allah ya bi ar-rajulu hintatun bizabin kada mutum ya sai zinare da alkama ko sun mayashtari ar-rajulu bizabi tamran sannan ya siya da wannan zinaren dabino kabala ayyaka bi da zab kafin ya karbi wannan zinaran min bai'ihi alladhi ishtara min al-hinda daga wannan cinikin da ya sai wannan alkama sun yani abu saka ne sun yani abu saka ko sun yani abu saka wannan ko sai ce fa amma idan ya kasance ayyashtari bizabi zai siya da wannan dabino allati ba'a bihal hinda wanda ya sai da alkama za a bashi wannan zinaran ila ajalin zuwa wani lokaci tamar zai sai dabino min gairi ba'ihi alladhi ba'a minu daga wani wanda ba da shi suka daura cikin wannan alkamar ba a wajen wani zai siya alhinda qabala an yaqbida zab kafin ya sai wannan zinaran wa hila alladhi ishtara minhu tab yayi hawala daga wajen wanda ya sai wannan dabinan ala garimi akan wanda yake bi bashi alladhi ba'a minhu alhinda wanda a wajensa ne sai wannan alkama bi zabi da dabino da zinari allati lahu alayhi fi thamari tam wanda akan sa dabino yake bala ba sa bizalik to wannan babu laifi ji bayani ila ku gane fassara na bayanin ba ga magana shi ne ba amma dai aka zamu farubba muballigun aw amsani idiya wanda ake isa wai fahimta ga wanda yaji kuna ji abin nufi shine ba na jodan man alifa na ce ba na alkama ba zan bashi zinari zuwa wani lokaci ko da ya ce ya yadda sai ce da wannan zinaran kawai ka sai min dabino ka sai dabino ka ba ni dabino a bakacin wannan zinaran sai ka ce biyalatta ba ko su ma wannan mutane sun ce biyalatta ba ko to amma idan ya kasance misali lokacin da na je wajen sa domin na siya an ce biyalatta ba to ni kuma misali ina bin malam mujahid dabino kun ga na uku ya shiga kenan ina bin malam mujahid dabino ni ina bin sa dabino idan naje wajen malam ali ba sai na ce mai sai ya ce min kaban dabino a bakacin wannan ziyara sai ya ce ai ko to ina bin malam mujahid dabino na kama kudin nan da na sai alkama shi guda ka je ka karba a wajen malam mujahid an gani to inda an samu wani a tsakani an gani to wannan cinikin zai yi an samu hawala wannan cinikin zai inganta kenan amma idan da a ce ni da shi ne muka yi wannan to wannan cinikin ba zai inganta ba kenan an gani to shine ni dan abin da na so na fahimta a ciki Allah ka ne la'alla kuma akwai wani abu amma iya wuya na fahimta ta akan na fahimta aka kuma na ji an karanta qala malik amma zuwa wani satin din da karin bayani da mu qala malik yace wa qad sa'altu an dalik ghayra wahid min ahli ilm gobe kenan dan ci kai na tambaye ɗayan ba ɗaya daga cikin ma'abota ilmi falam yaraw bihi ba asan basu ga laifi ba Allah ta gobe za ƙara muku bayani akan nan wajen nan tuna mu ba in ba ku tuna mu ba ga wani ka wuce ku jawa sai ku tuna mu kuma kuma